Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a wani sabon bidiyo mai suna takadari. So yan uwa, muna ba ku hakuri ganin kwana biyu kuna ganin ba ma yawan saka muku fina-finai. So abubuwan ne duk sun canza ba kamar da ba. So gashi nan da yau mai kokari mun kawo muku takadari, sabuwar fassara da kamfanin Sultan Film Factory. Gashi nan fim ɗin shi ma yana da kyau. So gashi nan yana da makullan sirri guda 6. So ga sunan suna wucewa ɗaya bayan ɗaya, saboda haka sai a tsaya a kalli bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ɗaukar makullan sirrin. Ga sunan makullan sirrin suna wucewa ɗaya bayan ɗaya. Sannan ga wanda ba su yi mana subscribe ba, da Allah su daure su yi mana subscribe yan uwa a wannan tasha ta mai suna zallar India Hausa TV. So gashi na yau mai kokari mun kawo muku takadari. Fim ɗin yana da kyau, ya fito ne daga kamfanin Sultan. Sannan muna yi muku albishiri da za mu kawo muku gaibu a sabuwar fasar da ta hita daga kamfanin algaita. So muna dan wani shirye-shirye ne, insha Allah za mu kawo muku ita maybe a next post din da zamu. So watakila ita ce za mu kawo, amma dai insha Allah za mu kawo ta a wannan sati in Allah ya yarda. Gaibu sabuwar fasara wadda kamfanin algaita suka saki. Saboda haka ga makullan sirrin nan suna wucewa ɗaya bayan ɗaya na wannan fim mai suna takadari. Fim ɗin yana da kyau kuma ya samu ingantacciyar fasara da kamfanin Sultan. So gashi nan sai a tsaya a kalli bidiyo tun daga farko a ƙarshe domin ɗaukar makullan sirri. Sannan muna godiya yan uwa masu bibiyar mu, wanda ko da yaushe muka ɗora bidiyo suna kalla kuma suna yi mana liking. So a wannan bidiyon ma muna roƙo ga duk wanda ya shigo sabo ne ko kuma sabon shigowa ne ko kuma dama ka riga kana tare da mu, so muna roƙo da Allah wannan bidiyon da ya samu liking da comment. So da Allah muna roƙo da wannan bidiyon duk wanda ya kalle shi, idan mutum 1000 suka kalle shi, da Allah mu ga comment ko da 900 ne, liking ko da 900 ne. Duk dai wanda ya kalla, so muna roƙo da hannun shi mai albarka ya daure ya muna liking. So bidiyon zai je ga wasu yan uwa insha Allah. So gashi nan makullan sirrin suna wucewa, ina ga saura kwara biyu ko kuma saura kwara guda. Ga sunan dai suna wucewa ɗaya bayan ɗaya idan kun lura. So gashi nan suna wucewa makullan sirrin. Saboda haka sai a tsaya a kalli bidiyo tun daga farko a ƙarshe. Bayan ka kalli bidiyo sai ka zo ka ɗauki link ɗin bidiyon a wajen comment, a wajen description. So muna godiya yan uwa, da Allah daure a mana subscribe ga wanda ba su yi mana ba. Mun gode.